Jama'a ga wata muhimmiyar sanarwa. 'Yan damfara 'yan 419 na nan sun batsama ba dare ba rana suna maye gurbin manhajar yanar gizo ko shafin tattaunawa na zamani wato WhatsApp, kuma suna yin kutse cikin asusun ajiya na banki bank account ko gaje shafin Facebook da wani abu makamancin haka. Jama'a ayi hattara, bayyana nambobin sirri ga wani da zai kira ka a waya baka san ko waye ba, hakan na iya bashi damar ya kwashe maka ko ya cutar da kai ko ya tura sako da sunanka da lambarka ko kuma da shafinka zuwa mutanen da suke jin kunya ko suke mu'amala da kai, wanda nan take ana iya tura mishi kuɗi daban-daban. Wannan abu yanzu ya kazanta yayi yawa a cikin al'umma. Ya zama wajibi a faɗakar da al'umma a nuna musu dan kaucewa 'yan damfara wanda suna nan ko bacci ba sa yi. Kar ku yadda wani ya kira ku ya ce daga banki yake, ku bayyana wasu nambobi gare shi. Kada ku yadda ku ba da aron wayoyinku, musamman ma masu cewa ba na aro in yi kira. Za a iya barinka da jalli joga. Zai iya kiran ɗan ta'adda ko wani mugu, daga bisani a kira ka ya sa ka a jalli joga. Kar ku yadda a turo muku kati na bogi a ce ku turo shi daga baya an yi kuskure ne, sam kar ku tura ku goge. Haka kuma kar ku yadda a shafukan sada zumunta wani ya ce ku turo nambanku don ba ku kyautar data. Duk wani wanda ya kira ka ya ce daga banki yake, to tabbaci hakika ka je bankin da kanka. Kar ka yadda, kar ki yadda. Kar ku yadda a kira ku da sunan za a yi mitin na iyayen yara daga makarantar 'ya'yanku, kuma a ce za a buƙaci wasu nambobi daga wayanka. A kula a kiyaye. Akwai masu zuwa shaguna ko kasuwanni daidai lokacin da ake kulle kasuwa, su je da POS da mutum ya fito da nashi a canza mishi a tafi da nashi a aje mishi irin nashi. A kula. Haka ku kula don ba da bayananku da sunan za a ba ku tallafi ga gwamnatin tarayya. A kuma kiyaye da ɗaukar lamba a kan bango da sunan hanyar za a samu ma mutum aiki wato vacancy. A guji shiga gurb iri-iri musamman a shafin yanar gizo. Sannan idan mutum ya rasa katin shi wato ATM, mazagar ya banki ka ba da bayananka don a daƙila mu'amala da shi. Kuma jama'a a yi taka tsantsan wurin bayyana lambobin sirri na BBN ga kungiyoyi ko wurin cike fom wanda ba yi da alaka da banki ko kuma masu cewa za su samo wa al'umma tallafi a wurin gwamnati. A kiyaye, musamman mata iyayenmu a kiyaye. Idan kunne ya ganki jiki ya tsira. 'Yan uwa ku tura wannan sako ya isha al'umma domin kaucewa fadawa hannun 'yan damfara da kuma azzalumai.